Ali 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 labbai kai Imam Ali labbai kai Imam Ali da kai zan fara mamallaki Allah kadirin ka kaddara haske gare ni in wake Imam Ali labbai kai Imam Ali aliyin ka zulfikar babban jarumi takobin da ta yanka kafirai sayyidina Ali labbai kai Imam Ali ka bana minti na ambace shi cikin ladabi na ce masa abban Husaini ka zarce hankali labbai kai Imam Ali sumayun maza sadauki wa karka ya tsira ya huta bi karbi Allah ba alin Ali labbai kai Imam Ali kafin in zarce cikin yaban Allah kai salatika ga habibin ka sha kirari kuma sha yabo madafar bayi farin cikin annabta cikar nubuwa wadatuwar wadata babbar rabu labbai kai Imam Ali ka sa ahlul baitu masu girman kadari a janibin annabi su suke da hasken da yake zubo labbai kai Imam Ali Allah da sahabbai da auliya urjalil hayar cikin lamarin shugaba suna da girman rabu labbai kai Imam Ali Maulana Shehu Ahmad Tijani bargon rufa madubin duban mu fatijjanawa da mu labbai kai Imam Ali barama muna san ka zahirin mu da buyan mu kai muke so abin yabon mu bara mu shigo da mu labbai kai Imam Ali idan ka nake shana ko sha'aba na maula shirin tijani babban bango ga mu ƙara kula labbai kai Imam Ali salamu alaiki farin cikin kowane mumini azima ruhi da jasadi duka na sallama maza ba mata ba azzara'ilun kafirai Imam Ali wallahi dole ne in maka tambari labbai kai Imam Ali aya asadullahi jarumin duk wani jarumi kana da burge ni dole ne in maka shiri labbai kai Imam Ali nishadi na ya yawaita Ali ne sanadi ashe dai mai shi yana da shi ya zai labbai kai Imam Ali raban mu da faɗi nake kowa ma yaji ashe da yaban Ali zan cika ayyiri labbai kai Imam Ali ashe komai na baiwa Ali mutanen maka masoyi ne ke yaban masoyin shi da zuciya labbai kai Imam Ali labbai ka Imam Ali mai kai barakai isar ka bata ganuwa da zuciya ko da idaniya labbai kai Imam Ali makwancin kura kare ba zai taba kwanta shi ba aliyun kawai mu je kar da mu waiwaya ashe kaunar Ali dole ne gun duka mumini mu koma mu ji ya yace da mu kansu Imam Ali labbai kai Imam Ali ashe mashigar ilmu Ali ne mu sani kaji irin yadda Aliyu ke zubar da mazaje a kas labbai kai Imam Ali kai ina rantsewa da wanda raina ke gunsa Ali ne ya tsaya mu a ko ila ce kula zan yi cis labbai kai Imam Ali harabar masana kure ka kai matukar wahala a soka hutawa rayuwa alfarin labbai kai Imam Ali aya mafaka na fake da kai mun uziri saboda batula Imam Ali ka ce mun kalas labbai kai Imam Ali ka dauke na shigo gare ka alfarma zaka mun dan Allah dan shugaba Imam Ali ka kula da ni labbai kai Imam Ali gaban karfin zuciya saboda isar shugaba gaban tasiri na aiku sakon kai lamuni ka sa wani sirri a zuciyata mai kausara ka yafan bargon yaban ka kar da aje babu ni labbai kai Imam Ali sabida sabon ka Ali dan girman Fadima da ƴaƴayenta ka ban sani kar su fatar da ni labbai kai Imam Ali anan zan huta Maula Imam Ali ni na ku ne suna na bakir wazirin fada lamarin ku labbai kai Imam Ali labbai ka Imam Ali labbai ka Imam Ali labbai kai Imam Ali labbai kai Imam Ali ya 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 labbai kai Imam Ali ya Ali ya Ali ya Ali ya Ali ya Ali ya Ali labbai kai Imam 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 Ali labbaika Imam Ali labbaika Imam Ali labbaika Imam Ali labbaika Imam Ali
labbai kai mamali, labbai kai mamali, labbai kai mamali, ya Ali.